Yanzu muka samu rahotanni daga bakin gawuna, yayin da gawuna ɗan neman takarar gwamnan jihar Kano ya fito yake mai cewa Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya haɗa ƙullalliya game da kama Alhassan Ado Doguwa. Rahotanni dai da ɗumi su, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin mu nuna muku bidiyon da gawuna ke fitowa yana nuna rashin jin daɗinsa game da kame Alhassan Ado Doguwa. Yana mai cewa tuggu ne aka haɗa masa ba shi ya aikata ba, duk da dai kotu tana zargin Alhassan Ado Doguwa da aikata miyagun ayyuka game da ƙone mutane 14 da ake zargi ya yi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan channel ta Aji Daɗi Top TV domin kawo muku sahihan rahotanni game da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Ta gefe guda kuma mai girma gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito yana mai rashin nuna jin daɗinsa game da abin da ya faru. Duk da dai jam'iyyar APC tana ganin kama Alhassan Ado Doguwa zai bata matsala wajen samun jama'a a Doguwa. Jama'a da yawa suna gani kamar kama Alhassan Ado Doguwa wani tuggu ne ake haɗawa jam'iyyar APC, yayin da mutane suke ganin wani tuggu ne kamar mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake haɗawa APC game da zaben da za a yi na 2023 a Kano. Jama'a kar ku manta dai kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Duka dai a nan muka kawo ƙarshen rahotanninmu na yau. Ku dakace mu a gaba domin ƙara sanar da ku